duk wanda ya taho, duk wanda ya biyo hanyar ga daga nan zuwa nan sai ya ba mai unguwa Zanzaro, Alhaji mai martaba Zanzaro cin hanci. Wallahi in bai ba da cin hanci ba, wallahi ba zai wuce na hanyar ba. Wallahi kai mi ka taka halan ƙasa. Ƙasa. Za ka zo ka wuce nan wurin, ni baka san sarki ne ba, amma sarauta ne. Kemi. Kamar ya kami, ni ba cancanci amma sarauta ba na. Ci gaba ina ji. Ci gaba ina ji. Ka taƙi ƙasa, to ni na riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma na riƙe Allah. To har kana ma wata magana ma, kana gaya ma wata magana. Alhaji na buje, Allah ya tsare Alhaji na buje. Kai, Malam Zanzaro. Wanga rawanin naka. Rawanin tsiyani. Masu rawani suna can inda suke, masu martaba, masu girma a cikin jihar Zamfara. Su wane ne kenan? Baka sani ba yanzu? Duk zaman da kake sai da ka tsanna nan cikin kwararo wani wacce kaza ba sani ba. Kai gada ka ce man sabo sarautar gada an ka bayar ta dan amana gusau, wato Anas Muhammad. Daidai wurin an zo wajen nan ne gobe. Kai wallahi Allah ko mai martaba sarkin Katsinan Gusau ya yi tunani da ya binciko ya zakalo nagartacce Anas Muhammad aka mashi sarautar dan amana Gusau. Na farko tuntuni shi ya kamata a ba, tuntuni shi an daidai wurin. Ganuwa ne an ba a ba. Amma da ke kasar shi an ce rabo ne, rabo sai mai shi tutsu daga sama gasashe. Kaga yanzu ai. Shi wai henti ne na. Sarautar da ya ce ba za a bi mu bilici ba kuma a bi mu ba ta mai kyawu ba.